gaskiya magana domin Allah. Mansura ke kika fara magana domin Allah, a fito a faɗe shi, ke kika fara. Wannan abin da Rahama ta ya shafi kowa. Wanda ya iya fita yayi magana fine, wanda bai iya fita yayi magana ba yayi a zuciyar shi, ko ba haka ba. I is not a good thing a ce sanadiyan kawai irin an yi maganan batanci akan annabin kauna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bai kamata ba, bai dace ba. Babu yanda za a yi wannan abin ya faru a ce mai supporting Rahama Sadau, ba zai yi ba. Mutanen nan sun fito suna kuka suna magana saboda me? Saboda mai su ba ma don lalle kayan da ta saba, saboda batancin nan da aka yi shi yasa kowa yake magana, shi yasa kowa ya fito, duk waɗanda suka fito suka yi magana. Everybody has got something to say. Ni kaina I got something to say, ba zan iya fitowa openly in yi magana ba. Na faɗa a zuciya na da ta bada haƙuri, na gani a gidan nan, na ɗauka na sa a status. Mansura ke kin je kin gani kin ɗauka kin je kina wasu irin maganganu, menene a ciki? In kina jin haushin wata ne, ku je can ku yi ironing issue ɗin ku don Allah dan annabi, ku daina disgracing ɗin mu, ku daina, because maganar da Mansura kika yi shi yasa Hafsa Shehu ta mai da martani, abinda kika faɗa shi yasa ta mai da martani. Ita ta ce ke kina zina, ke kin ce wai an kama ta da mace, waye bata ta, wannan irin magana ne haka? Wallahi kuna disgracing din mu, wallahi tallahi kuna disgracing din mu, kuna ba mu kunya. Magana domin Allah zan faɗa. Yawa ba zai yi mijina na zaune ba ya ga irin wannan abun ya zai ce kin ga abin da ƴan uwanki suke yi. Gaskiya kuna ba mu kunya, wallahi kuma za mu ɗau mataki a kanku. Wallahi ba Rahama Sadau kaɗai ba, za mu ɗau mataki a kanku, ba zai yi ba wallahi. Wanda take cin mace ta ga za ta iya cin mace, ta je can ta cin mace, Allah Ubangiji ya bata sa'a. Wanda take zina da aurenta ita ta sani, ita ta ɗaukar wa kanta. Amma ne ku je kuna shela, me sai kun je kun tona kan asirin kanku a social media, duk a mai da mu yan iska yan banza, da masu gwagwarmaya a gidan mazajen nasu, mai jin daɗi wanda ba ta jin daɗi, mai cin mace wanda ba ta cin mace, duk za ku haɗa yanzu za a yi mana jimla a ce ai dama duk yan iska ne yan bura uba banda ma ɗigo ba abinda suka iya. Wannan wani irin kalar rayuwa ne haka? Kuna da yara yanzu ke Nancy, in yarki tana kallo, in yarki ta ga social media nan ko ta ga wannan abin da aka yi posting ko ta ji labari, ke will you be happy? Magana fa domin Allah a faɗe shi, will you be happy? Me, my daughter is not grown, she's just 2.5, less than 3 years. But ke naki yarki she's grown. Wasu yana da yara manya-manya, wasu cikin mu na da yara manya-manya. In suka ji labarin wannan abin, dan Allah dan Annabi daidai ne yayi da girman mu da ajin mu, Allah ya rufa mana asiri, amma kullum sai dai mu tona wa kanmu asiri. Mu ba wai mu je mu yi bala'i da wasu a waje ba, a'a mu ya sun mu nema. What kind of nonsense is this? Magana fa domin Allah a faɗe shi. To wallahi enough is enough, enough is enough. Wallahi duk wanda aka sake kama da irin wannan abu, to na rantsa da Allah mu kanmu za mu dau mataki akai. Wallahi muna ta neman gafara wurin Allah yanda kowa zai dan samu irin salama a cikin gidan shi. Ku sai tona mana asiri kuke yi? Me fa'idan wannan? Me fa'idan wannan don Allah don Annabi? Haba Rahama Sadau ta yi abinta, ta je ta ji da shi, mutane sun fito sun yi magana, malamai ma sun fito sun tsine wa Rahama. To menene da wayannan matan sun fito sun yi magana, akwai laifi a ciki? To magana ke rasba da kika je kika yi mansu yanzu ya sa ita ma me sunanta what's her name, Hafsat has responded to you. Many later Rashida will respond to you, and other females will respond to you. What kind of life are we living? What kind of life are we living? Mu kullum ba za mu nemi alheri ba, sai dai mu ta jajibo wa kanmu surutu. Maza ana tsoron auren matan yan fim, daga a ce mana karuwa sai a ce mana a'a ba ma zama gidan mazajen mu, a'a ai ko mun yi aure ba ma barin ma digo ai da shi ba iya kullun cikin maganan kenan. In sai da kuma mu rufa mu kanmu asiri, a'a wai sai dai mu je kuma da kanmu muna tona wa kanmu asiri. Wannan wani irin kalar rayuwa ne haka? To wallahi enough is enough, enough is enough, enough is enough. The thing they don't want in a democracy. What kind of nonsense is this? Millions of people who do not believe. Kowa na da guntun kashin shi a duwa, fine. Kowa ya je ya face problem din shi. Sun yi magana ba su kira sunan kowa sun zage shi ba. Kowa ya yi magana akan batuncin da aka yi ne, in akan kayan Rahama kaɗai ne ina ruwan mu da shi. Ta je can ta ga za ta iya ni, iyayenta sun bata. So fucking what? So fucking what? Amma ta da batunci da aka yi wa Annabi ne shi yasa kowa ya responded. Har ga Allah ne ma da zan iya responding, zan yi responding saboda is bad kuma sanadiyanta ne yasa aka yi haka.
haba man su kin san kina da followers da yawa kuma sai ki rika irin wannan abu yanzu gashi da kin san iya inda abun nan zai kai kin san iya inda abun nan zai kai ni na tabbata har ga Allah yanzu an jima kaɗan mijina sai ya turo mu wannan abun an jima kaɗan sai ya turo mu ba daidai ba ne da waɗanda suke iskanci a gidan mazajensu da waɗanda suke nan muna roƙon Allah ya zamu da rayuwar mu Allah ya kawo mana salama Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali wannan abin da ya faru duk zai shafe mu gaba ɗaya saboda me dukan mu yan fim ne in ka taɓa ko sin ɗaya ka taɓa kayi fim ka zama ɗan fim gaskiya ni dai ban ji daɗi ba wallahi I'm bitter because ni na san gwagwarmayar da nake a ɗaki na ni na sani kullum cikin neman gafara nake wurin Allah kullum cikin neman kwanciyar hankali ne da yadda zan farantawa mijina ba zai yi ba kullum a ce wasu ƴan uwana ne kuma za su rika kawo mana batanci a cikin gida wallahi ba zai yi ba wallahi in za mu fita mu yi denouncing ɗinku ne mu ma za mu fita wallahi duka za mu yi denouncing ɗinku amma rayuwa ba zai ci gaba a haka ba. Assalamu alaikum.